To assalamu alaikum, ga wani bawan Allah ya ce Allah ya nuna miki ranar aurenki da wanda kike so, amma ni ma ina son ki amma kin fi karfi na, Allah ya baki miji na gari. To amin, nagode, Allah ya saka da alkhairi. To magana ɗaya a nan shine ni ban fi karfin ka ba, kamar yadda mace ba ta fin karfin namiji, to ni ma ban fi karfin ka ba. Na ji daɗin wannan maganar da kai. Ni ban taba soyayya da kowa a TikTok ba, tunda na fara TikTok ban taba soyayya da kowa ba, kuma ban yi alƙawarin zan yi ba. Amma zan nuna maka cewa ni ban fi ƙarfin ka ba, saboda ni mace ne kai kuma namiji ne. Zan yi follow back ɗinka, kai kuma kai min magana a DM ɗina, insha Allah ni kuma zan nuna maka cewa ni ban fi ƙarfin ka ba, zan yi soyayya da kai. Ga mutum ɗaya na samu saurayi a TikTok, sai sa na fito in gaya kowa ka so mai son ka, kai ne tunani.